Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallo da saurari a daidai wannan lokaci ina yi mana fata alkhairi. Wannan course ne na yanda ake haɗa cartoon a cikin wayar Android, irin cartoon da muke gani tun wato shekara da shekaru muna yara, irin su Tom and Jerry da sauransu, irin su Pig, Fanta da dai sauransu suna nan da yawa, da ire-iren na zamani irin su Kirikou, irin su Akili and Me wanda na koyan karatu ne, irin su Bino and Pino wanda duka cartoon ne na Najeriya, da irin su na nishaɗi irin su Gengen Jokes, irin su MSK, irin su OSG Troublesome. Duka dai waɗannan cartoon za a koya maka shi cikin sauƙi a ƙanƙanin lokaci, ya zamo cewa ka iya kuma za ka amfani kanka, ka amfanar da al'umma, ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da sauransu. Duba da duk yawanci masu irin cartoon ɗin nan zaka samu ba Hausawa bane, al'ada da ɗabi'ansu da bambanci, ko da nufin suna karantar da wai yara ne sai kaga cewa amma yanayin shigansu ba ɗan kwali, ba hijabi, babu shiga na mutunci wanda zai gwada cewa wannan ɗabi'a da mutunci, ɗabi'a ce da tarbiyya mu a ɓangaren mu na arewa. Kamar dai yanda muke gani har ana sawa a tashashen talabijin da satellite da YouTube da sauransu. To zaka koyi yanda zamu koyar da kai yanda zaka iya yin haɗa cartoon naka, kuma insha Allahu har ka kai matsayin da hanyoyin da zaka bi har ka kai matsayin da zaka dinga samun moriyan wannan abun da kake yi. Ya rage zaɓi gare ka, wato kyakkyawan manufanka sai Allah ya taimake ka. Kuma da mu bi matakai masu sauƙi wajen koyarwa ɗin. Idan ka yi rijista da mu, lifetime ne, babu ranar da za a ce wai an gama yin karatun. No, kawai in ka yi joining shikenan, ka yi joining, haka za a yi ta guiding naka har illa masha Allahu. Akwai telegram group da za a baka wanda za ka shiga da kai da sauran yan uwa, da a dinga sharing idea, ana tattaunawa, ana ƙaran juna, ana amfanar da juna. Wannan dai a takaice kenan. Idan ka je YouTube za ka gani irin su Umar Anahana, irin su Zak and Zakwa, irin su Akili and Me ɗin, za ka ga mutane miliyoyi ne suke kalla, irin su How to be a good Muslim, ya da kai ka zama musulmi na ƙwarai. Duka za ka ga na ilmantarwa da faɗakarwa ne, irin su Quran story haka, duka za ka ga ana yi, ana faɗakarwa, ana wannan. Za ka iya yi ma ka dinga ɗaukan short video na wani faɗakarwa haka, sai ka yi cartoon wanda yake demonstrating ɗin wato abin da ake hana mutum ya yi ko abin da ake so mutum ya yi. Duk wannan ci gaba ne wanda ba mu yi, sai dai ka je ka ga wani ma wallahi ni kamar ni da Indiyanci haka na koya, saboda babu da Turanci ma a lokacin, shekaru masu adadi. So dai insha Allahu wannan shine takaitaccen bayani dangane da cartoon ɗin irin wannan haka. Za ku gani gashi nan yanda muke a sauƙaƙe. Bayanin a fili yake, gashi nan komai a hankali insha Allahu, ba tare da wani abun nan ba. To kowa zai iya, abin da kawai kake bukata shine zama kana da Android, kuma za ka iya wato dagewa kai, shine kawai wannan. Kana da Android kuma za ka iya dagewa kai, shikenan. Android ɗin kuma ba irin su Vivo ba. To Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum. Ga link a ƙasa, sai kai clicking, zai kai ka zuwa inda za ka yi register. In ka yi register azin kana so kaman cika form kenan da sunanka da komai, nan kuma za ka ga inda za ka yi login. In ka yi login da credential da ka yi register, sai ka biya kuɗinka. In ka biya kuɗinka automatically cikin awa 24 za ka gan ka tsindin, za ka ga an maka email cewa gashi fa har an approving admission ɗinka, kuma ga yanda za ka, kana login za ka ga courses ɗin ka bi, kuma wato telegram ma kai joining. To assalamu alaikum warahmatullah, sai mun haɗu da ku.